A yau ne Liverpool za ta karbi bakuncin Tottenham a wasa na biyu da dab da karshe a Carabao Cup da za su ke cire ni a yammacin yau a Anfield. To sai dai kocin Arne Slot ya ce mai tsaron bayan Trent Alexander-Arnold ba zai buga karawar ba. Liverpool mai rike da League Cup da ta dauka a bara na fatan soke kwallo ɗaya da Tottenham ta ci ta wasan farko. Sunana Ismail Hashim, magoyin bayan kwallo kungiyar kafa ta Liverpool. To wasan da zamu buga dai an jima tsakanin Tottenham, ina da yakinin zamu cire su. Duba da yanda aka buga bugun farko, yanda suka ci mu 1-0 an bawa kwallo amma kuma an samu wasu tangarda da matsaloli. Mai horar da 'yan wasan mu zai san yanda zai yi ya juya wannan wasa kwarai da gaske. A wani labarin kuma, a jiya ne Newcastle ta fidda Arsenal daga Carabao Cup da ta doke ta 4-1 gida da waje. Karo na uku da kungiyar St James Park ta yi nasara a kakan nan. Tun farko Arsenal ta sa ran za ta yi kace-kace da Newcastle. Sakamakon da ta caskara Manchester City da ci 5-1 a ranar Lahadi a Premier League. Sunana Shehu Danbarna, magoyin bayan kungiyar kwallon kafa ta Arsenal da ke Ingila. Saboda in ka duba wasan da muka buga da Manchester City mun ci su 5-1. To muna tunanin Newcastle ko da sun ci mu 2-0 a gida, in muka je gidan za mu ci su, to amma kuma kwallo ce bayan da ba ta iya yi. Sai ga sakamakon ya nuna mana cewa mun samu rashin nasara, kamar da suka ci mu 2 a gida kuma mun koma gidan su sake cin mu 2. A wani labarin kuma, a yau ne za a karkar wasannin kwata final a Copa del Rey da za a yi fafatawa biyu tsakanin Real Sociedad da Osasuna, da wanda Barcelona ta ziyarci Valencia. Tuni dai Real Madrid ta kai dab da karshe a kofin na Copa del Rey sakamakon da ta dai ta ci Leganes 3-2 har gida a jiya. Real Madrid mai fatan buga wasan karshe na 4 a kakan nan ta samu kwarin gwiwan fuskantar Atlantico Madrid a La Liga a karshen makon nan. Daga nan kuma za ta je Manchester City domin karawan cike gurbi a Champions League. Karshen labarin wasannin kenan. Bello Saja Audu, labaran Invicta.